Metrashe Studio. Ai na kina ina masoyiya ke ce masoyiya in ba wuke kira nake kin jiki amsa ina tsaye ina kine ki zo ki saurari zantuka na zuciya. Farin ciki na yanzu ya fara cin da so na tsara na zama take zara so ya wuce allura kuma ya kanki na tsara taho ki zo mai hira akan ki banda dabara a zuciya so ya darsu ya ce mini kare da na barki a duniya ɗaya ce tilo san ba madadin ki da babu wata gaban ki ke ɗaya ce na saka cikin zuciya. Zuciya ta yi sanyi in har babu ke ya zanyi ne daga jikin yayi nauyi tasirin na duk dan sanki ne ga fure mai launi zan ba tukwici ke sani me ya sanya yau akan sanki ba ji ban gani idan kina tare da ni ko da yaushe kin zan magani kuma ya so zan baki dole ne na beki tunda cikin raina ke da yake kira nake kin jiki amsa ina ina kine ki zo ki saurari zantuka na zuciya. Samu karkiya da ni idan babu ke bani sanki yau yayi maro ni kawai kice sai ni na zama to maraya ne a yau zuci ta yi rauni ɗakin idaniya ko da yaushe kallo na fuskar ki kin shiga zuciya ko da yaushe ina ga tsarin ki san hakika akwai sabo na ƙarshen hasan gambo cikin zuciya ta ke ce nake kin jiki amsa ina tsaye ina kine ki zo ki saurari zantuka na zuciya.